Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan yi muku short video akan yanda ake transfer na dala, ka tura ma wani wanda zaka siyar ma dala kenan haka, ka tura mishi daga account ɗinka ya je account ɗin shi. Sannan daga baya na mance ban bidiyon yadda ake activation ba, zan yi ga waɗanda ba su iya ba sababbin zuwa. Idan ka zo zaka tura ma wani dala daga account ɗinka ya koma can account ɗin shi, abin da ake so farko in ka shigo profile, in ka shigo account ɗinka ya kawo ka dashboard kamar haka. Ga inda na yi arrow can yanka ukun nan za mu taɓa a kai step by step insha Allah. Bayan mun taɓa a kai za mu zo gurin da aka sa convert wannan slash transfer, sai mu taɓa akan gurin da aka sa convert slash transfer ɗin nan. Bayan mun taɓa haka zai kawo mana option guda uku, nan na converting ne ka mai da kuɗin ka har to wallet, nan kuma transfer to member, sai mu danna transfer to member. After mun danna transfer to member, bari in tsaya wani na kira na afuwan. Yawwa afuwan, bayan ka zo nan gurin zai nuna maka nan an ce your balance register wallet USDT, kaga kana da dala ɗaya nake da shi a nan. Kai wancan ita damu. Dala ɗaya nake da shi a nan. To idan kana so kai transfer kaga dala ɗaya kaɗai zaka iya cirewa kenan, kuma dole dala uku ake cirewa. Nan dai zan muku short ne yanda ko da kun tashi za ku yi transfer. To nan gurin da na yi arrow ana so ka sa username ɗin wanda zaka tura ma ne. Nan za ku ga nawa ne a kai misali. Kai ma naka za ka gani a kai, amma in ka zo shiga za ka yi ka cire shi. Kamar haka sai in shiga sai na cire shi gabaki ɗaya haka. Na cire, sai na matse ne pasting, dama na kwafo na wanda zan sa ɗin. Bayan na yi pasting, sai nan kuma guri na biyu ga inda aka ce amount USDT. Tsaya na yi arrow. Amount USDT ga shi nan kuke gani. Sai na sa adadin dalar da zan tura, sai in shiga ciki misali in sa dala ɗaya. Dala ɗaya dai ba zai wuce ba, dala uku ne ake sawa dole. Yanzu kamar nan sai ka sa dala uku ko sama da haka, daga nan har dala 10,000 za ka iya turawa. Misali kenan. Yanzu sai in sa dala ɗaya ɗin. Bayan na sa dala ɗaya ɗin, sai in danna akan submit ɗin nan. Misali ana dai so in fahimtar da ku sa adadin dalar da kuke so ku sa ne. Bayan ka sa kawai sai ka danna submit. Kana danna submit. Bayan ka danna submit zai kawo ka nan gurin za ka ga an sa confirm, sai ka danna confirm. Kana dannawa zai wuce kamar mutum screenshot ka tura mishi. Amma nan kun ga sun ce ba zan iya turawa ba sai ya kai dala uku. Sai ya wuce daga dala uku abin da ya sama. Insha Allah.